وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan shine darasi na 80 sharhi da muke gabatar ma khulasatut targhib hadisai da aka ciro daga littafin at-targhib wa tarhib na al-imam al-munziri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisin 153 zuwa hadisi na 160 insha Allah, shafi na 74. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sallar asubahi da la'asar. Saboda haka yasa ya kawo babi na 21 a ƙarƙashin kitabus salati. Babi na 21 a ƙarƙashin kitabus salati. Wannan babin yace at-targhibu fil muhafazati ala subhi wal asri. Kwadaitarwa game da tsare sallar asubahi da la'asar. Ana kwadaitar da mu, wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu mu tsare waɗannan sallolin guda biyu, sallar asuba da sallar la'asar. An abi Musa al-Ash'ari, an karɓi hadisin nan daga Abu Musa al-Ash'ari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ba da labari ya ce manzon Allah ya ce man sallal bardaini, wanda yake sallar lokutan sanyi guda biyu, wanda yake sallar lokutan sanyi guda biyu, dakhala aljannata, zai shiga gidan aljanna. Allah ka samu iya. To wannan hadisi yana sahihul Bukhari, dan haka yasa al-Imam Bukhari yayi babi musamman, yana cewa babu fadli salatul fajr, babin da ke dauke da bayanin falalar sallar asuba. Kaga wannan ke nuna sallar asubahi tana da falala, hadisin 549. Haka nan al-Imam Muslim shi ma yayi babi babu fadli salatai subhi wal asri wal muhafazati alaihima, babin da ke nuna falalar salloli guda biyu, da sallar asuba da sallar la'asar, kuma sannan ana kwadaitar da musulmi ya tsara waɗannan sallolin. Shi ne hadisi na 5,000. To shi wannan hadisin babu shakka hadisi ne mai ɗauke da falala, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, duk wanda yake sallatar salloli guda biyu na lokutan sanyi zai shiga aljanna. Kaga ba wai za ka yi sau ɗaya ba ne. Shi yasa kaga al-Imam Muslim yake cewa wal muhafazati alaihima, a tsare waɗannan sallolin, karka yadda a samu waɗannan salloli guda biyu sun wuce ka. Wato abinda annabi ke kwadaitar da mu dage wajen kulawa da sallar asubahi da sallar la'asar. Duk wanda ya dage zai shiga aljanna. To yalla dai hadisin yana da mushkila guda, har manzon Allah ya bar duniya bai bayyana sallolin ba.
illa dai ga abin da ya faɗa. Don haka in ka dubi riwayoyin hadisin nan gaba ɗaya ba za ka samu inda manzon Allah ya ce ga sallar ba, amma ka ji abin da ya faɗa, wanda yake sallatar salloli biyu na lokutan sanyi zai shiga aljanna. To saboda haka sai malamai suke cewa waɗanne salloli ne lokutan sanyi, kuma galibin malaman sunna abin da suka faɗa kenan. Shi yasa kaga daga shi kansa al-Imam Bukhari da Muslim kowa yayi babi sai ce falalan sallar asuba, sallar la'asar, ko da yake manzon Allah bai faɗa ba, amma wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Malaman sunna suna fahimtar cewa annabi yana nufin sallar asubahi da sallar la'asar. Zaka gani a kitabun Nihayat fi Garib al-Hadis na Ibn al-Athir, yana mujallar na farko shafi na 115, yace albardani ko a ce al'abradani da larabci, algadatu wal ashi. Wannan in ka koma ga tsarin larabci ma, in aka ce albardan wato lokutan sanyi biyu, to ana nufin safe da yamma. Dalilin haka yasa malamai suka rinjayar da fahimtar cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nufin sallar asubahi ne da sallar la'asar. Idan mutum ya tsaya yana kulawa da yinsu, wannan mutumin zai shiga aljanna. Haka za ka gani a ma'alimus sunan na Imam al-Khattabi, mujallar na farko shafi na 228, yace li'annahuma yusalliyani fi bardayin nahari. Abinda yasa annabi ya kira su salloli na lokutan sanyi saboda ana yin su ne a lokuta na sanyi na yini. To haka ma Ibn Hajar a littafin Fathul Bari mujallal na biyu shafi na 65, kama abin da zai baka mamaki da yake fahimta iri-iri ne. Al-Imam at-Tabari jagoran malaman tafsiri gaba daya, shi kuma yana ganin tunda annabi ya ce lokutan sanyi, to ba sallar asuba da la'asar kadai bane. To don haka yasa gaba ɗaya malaman sunna a tarihi babu wanda ya ɗauki fahimtar shi, amma wannan fahimtarsa ne. Al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas a littafin al-Mufhim sharhin Sahih Muslim, yana juz'i na biyu shafin 262, yace qala kasirun min al-ulama'i, galibin malaman sunna a tsawon tarihin musulunci sun ce al-bardani al-fajr wal asr. Galibin malaman sunna waɗanne salloli ne annabi yake nufi da cewar idan ka kula da su za ka shiga aljanna? To sai aka ce ai waɗannan sallolin guda biyu, sallar asuba ne da sallar la'asar. Kuma Ibn al-Arabi al-Maliki mai littafin Ahkamul Qur'an a mujallar na uku shafi na 29 ya taho da bayanin al-Imam at-Tabari, yace wa dalilu alaihi ijma'ul jami'. Abin da yasa ba a ɗauki fahimtar al-Imam at-Tabari ba saboda kaf malaman sunna tun daga zamanin sahabbai har zuwa ga zamanin atba'u tabi'in, abinda suka ɗauka, abinda annabi Muhammad yake nufi farkon yini da ƙarshen yini, waɗannan sun ne lokutan sanyi. Fadalla ala anna tarf al-akhar, shi al-Imam at-Tabari yana cewa hadda magariba. To kaga kenan idan mutum ya kula da sallar asuba, sallar la'asar, sallar magariba zai shiga aljanna. Walam yujmi' ma'ahu ala zalika ahadun. Al-Imam al-Qurtubi yace babu wani malamin sunna wanda ya yadda da fahimta irin ta al-Imam at-Tabari. Me yasa? Saboda abin da ake nufi da tarafayin nahari su ne lokutan sanyi. Wato abin da manzon Allah yake nufi lokacin ƙarshe na sanyi da lokacin farkon sanyi. Wato sallar da ake a ƙarshen sanyi, lokacin sanyi, da kuma sallar da ake a farkon lokacin sanyi. Kaga ƙarshen lokacin sanyi sallar asuba ne. Daga sallar asuba rana zafi yake. Farkon sanyi, farkon lokacin sanyi da yamma kenan. Ita ce sallar la'asar. Saboda ita sallar azhar ana yin ta ne da tsakiyar rana, lokacin da rana take zafi. To kaga la'asar ne da kuma asubahi. To sai dai mushkila ta biyu har yanzu, da yawa za su yi kuskuren fahimta saboda kawai kana kulawa da waɗannan salloli za ka shiga aljanna. Malaman sunna suka ce ba wai haka ba ne. Yalla dai annabi ya nuna darajar waɗannan sallolin, suna da wata daraja ta musamman a tsakanin salloli guda biyar na yini.
don haka karka ɗauka kulawa da sallolin nan kaɗai ya isa ka shiga aljanna. Misali Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam a mujallar na farko shafin 513 yace la ya'malu amalahu illa bistijma'i shurutihi wa intifa'i mawani'ihi. Kafin ka shiga aljannan sai kuma an dubi gefen tauhidi. Allah ya samu gani. Sai an dubi gefen tauhidi sannan kuma sai an dubi sharuɗan sallan kanta. Ka cika waɗannan sharuɗa ko ba cika ba, ba wai kawai ka yi sallar ba. To amma dai shi abin da manzon Allah yake kwaɗaitar da mu shine mai da hankali game da waɗannan salloli guda biyu. Allah ka samu iya. Mu ji hadisi na gaba wa an abi zuhairin umarata bin ru'aibata radiyallahu anhu. Wannan hadisin na umarata bin ru'aiba قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول yace naji manzon Allah yana faɗa lan yalijan nara ahadun babu wanda zai shiga wuta yalija bi ma'ana yadkhul babu wanda zai shiga wuta salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha inda yana kulawa da sallah kafin rana ta bullo da kuma kafin rana ta buya. To kaga wannan hadisin sai ya zama dalilin tabbatar da waɗancan salloli da annabi ya ce na lokutan sanyi yana nufin sallar asubahi ne da sallar la'asar. Bayan ya faɗa sai shi sahabin ya ce ya'ani alfajr wal asra. Kaga sahabi da kansa ya fassara. Wato abinda manzon Allah yake nufi sallar alfijir wato sallar asubahi da kuma sallar la'asar. Wannan hadisin yana sahihu Muslim. A jere al'imam Muslim ya kawo da wancan hadisin da wannan duka suna babu fadli salatai subhi wal asri wal muhafazati alaihima hadisi na 632 asali shi wannan sahabin abin da ya faɗa yanda hadisin ya zo cikakke ya ba da labari lokacin da ya karanta da wannan hadisi shi wannan sahabi a garin Basra Iraq. Faƙala lahu rajulun min ahli Basra yana karantar da hadisin sai ga wani mutum daga cikin mazaunan garin ba a faɗi sunansa ba sai ce masa anta sami'ta haza min rasulillah ka tabbata kai ne ka ji wannan maganar daga manzon Allah kala sai ce na'am kwarai kuwa kala rajul sai shi mutumin yace wa ana ashhadu ni ma na shaida anni sami'tuhu min rasulillah ni ma na ji daga bakin manzon Allah sai ya ce uzunaya wa wa'ahu qalbi kunnuwa na sun ji kuma zuciyata ta dauka saboda ka ban taɓa mantawa ba ashe kaga wannan mutumin ma da yayi maganan sahabin manzon Allah ne saboda ka lokacin da wannan sahabin ya ce ga hadisin Annabi Muhammad duk wanda yake sallah kafin rana ta bullo da kun sallah kafin rana ta buya ba zai ma taba shiga wuta ba shine sai wannan yace ka tabbata ka ji daga bakin manzo Allah yace kwarai sai yace to ni ma naji to amma kuma babu wanda ya ayyana sunan sahabin to wannan hadisin ba shakka ya inganta lokacin da wannan sahabi ya faɗi wannan yace sami'tuhu min rasulillah na ji abin da ka faɗa daga manzon Allah, bil makanin ladhi sami'tahu minhu, wajen da ka ce ka ji annabi ya faɗa ni ma a wajen ina gurin na ji manzon Allah ya faɗa. To wannan kaga abin da manzon Allah ya faɗa sai ya zama wancan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka kula da sallolin nan guda biyu zaka shiga aljanna, wannan hadisin fa ba za ka taɓa shiga wuta ba, haka manzon Allah ya faɗa. Me yake nuna maka darajar sallar asubahi da sallar la'asar akan lokaci to kuma zaka dauka nan ma babu shakka akwai sharadi don akwai riwaya ta al-Imam tabarani akwai riwayar wannan hadisin a wannan riwayar annabi ya hada abubuwa guda biyu ne lan yadkhulan nara man mata la yushriku billahi shay'an duk wanda ya mutu baya shirka da Allah da wani abu ba zai shiga wuta ba sai manzo Allah ya ce wa kana yubadiru bi salatihi qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha
idan dai yana gaggauta sallarsa kafin rana ta bullo kuma yana gaggauta sallah kafin rana ta buya. Kaga annabi ya hada abu biyu kenan. Kaga sai da manzon Allah ya ce wanda ya mutu baya shirka da Allah da komai, wannan shine ka'ida ta fari. Don haka da aka ce lan yadkhulan nar ko lan yalijan nar, ba zai taba shiga wuta ba, kaga akwai wani sharadi. Wancan riwayar ita ce ta kawo sharadin. Saboda haka idan kana son kada ka shiga wuta, to babu shakka karka mutu kana shirka, sannan kuma karka yi wasa da sallar asubahi da sallar la'asar akan lokaci. Kaga wannan ma yana nuna falalar ita waɗannan sallolin guda biyu. Sai hadisi na gaba, wannan hadisin mun karanta shi a baya, shine hadisin 127 a littafin nan. Wa an Jundab bin Abdullah radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man salla salatas subhi, duk wanda ya sallaci sallar asuba, fa huwa fi zimmatillahi, to yana cikin amanar Allah. Fala yatlubannakumullahu, kada ku yarda Allah ya neme ku min zimmatihi bi shay'in, akan cewa kun taba wani abu wanda yake cikin amanarsa. Fa innahu man yatlubuhu min zimmatihi bi shay'in, saboda duk wanda Allah ya neme shi saboda ya taba wani abu na amanarsa, yudrikhu, Allah zai riske shi. Summa yakubbahu ala wajhihi fi nari jahannam, sannan Allah ya kifa shi akan fuskarsa a cikin wutar jahannama. Kaga wannan ma yana gwada falalan sallar asubahi. Kaga nan ba a ce da sallar la'asar ba, illa kawai an yi magana akan sallar asubahi, amma galibin riwaya da ake samu yana hada sallar asubahi da sallar la'asar. Shine al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir, yana juz'i na 5 shafin 303, yace fama ya talaha an zalika illa man kamula dinuhu. Abinda malaman sunna suka fahimta ta bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine babu mutumin da zai tsare sallar asuba da sallar la'asar face mutumin da imaninsa ya kammala, addininsa ya cika. Wato muddin kaga mutum yana wasa da sallolin nan guda biyu, to addininsa bai cika ba. Idan ko kaga mutum yana kulawa da su, addininsa ya cika. Saboda ai mai shiga aljanna shine wanda addininsa ya kammala, wanda Allah yake tsare shi daga wuta. Don haka sai ya ce fa idza hafaza alaihima, idan ka iya tsare su. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo bayani akan sallar maghrib, sallar isha, sallar azhar? A'a, sai Annabi ya kawo magana akan sallar asuba da la'asar. Me yasa? Fa idza hafaza alaihima ma ma fihima min tasaquli wat tashaguli, saboda sallar asuba da sallar la'asar ana yin su a wasu lokuta masu wuyan sha'ani. Sallar la'asar ana yin ta lokacin da mutane suke hada-hadan kasuwanci. Sallar sallar asubahi ana yin ta a lokacin da mutum yake tashi daga bacci. Fa muhafazatuhu alaihima, in mutum ya iya tsare sallolin nan guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa kana ala gairihima ashadda, zai fi tsananin kulawa da sauran sallolin. Kaga wannan ma kamar wata ishara ce manzon Allah yake mana. Idan kana son ka zama mai iya kulawa da sallah, ka fara lura da waɗannan salloli guda biyu. Duk wanda ya iya tsare sallar asuba akan lokaci da sallar la'asar, to wannan mutumin zai iya tsare sauran sallolin. Allah ka agaza mana. Sai hadisi na gaba, wa an abi basratal gifari. Wannan hadisin an karɓo daga Abu Basratal Gifari, kaga babu ma sunan shi, domin idan aka ce Abu Basra alkuniya ce, al-Gifari lakabi ne radiyallahu anhu, amma asali ya shahara da wannan alkuniya din. Sahabin Annabi Muhammad ne babu shakka, kuma babansa ma sahabi ne dan sahabi. Babansa shine Basra bin Abi Basratal Gifari, amma asalin sunansa saboda shahara da yayi da alkunya sai ta bace. Don haka in ka dubi littafan tarihin sahabban manzon Allah, zaka ga wani malami ya ce sunansa Jamilu, wani malami ya ce sunansa Hamilu,
wani malami ya ce sunansa Humailu. Duk Ibn Abdulbar ya kawo a littafin al-Isti'ab, zaka ga inda ya taho da bayani game da wannan sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya shahar da wannan sunan, shi yasa ba a ma cika kawo sunan nashi ba. Abu Basrat al-Gifari qala, yace salla bina rasulullahi al-asr, annabi ya mana sallar la'asar. To wannan sallar kuma an yi ta ne ana tafiya bil muhammasi, sai yace a wani guri da ake kiransa al-muhammas. Al-muhammas sunan gurin, wato wani kwari ne na dutsen da ake kiransa Jabalu Airin, yana Madina. To kwarin wannan dutsen shine wanda wurin da ake kiransa al-muhammas, don akwai riwaya ta al-Imam Ahmad na wannan hadisin. Shi wannan hadisin da ya kawo asali riwaya ce ta al-Imam Muslim. In ka dubi sahihu Muslim zaka gani inda al-Imam Muslim yake magana akan al-awqatul lati nuhiya as-salatu anha, lokutan da aka hana yin sallah a cikin su. Akwai lokuta da annabi ya hana yi sallah a ciki, sai yayi babi ya kawo hadisai. To zaka ga hadisin anan. Amma akwai riwaya ta al-Imam Ahmad, tana al-Musnad mujallal 6 shafin 397. A riwaya ta al-Imam Ahmad, shi wannan sahabi sai ya ce fi wadin min audiyatihim, muna cikin tafiya a wani kwari daga cikin kwaruruka waɗanda ke garin Madina. Shine malamai suka tabbatar wannan kwarin yana gefen dutsen, yana gefen Jabalu Airin, wanda yana kan hanyar Makka idan ka bar Madina. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, aka yi sallar la'asar. Bayan an gama sallar la'asar faƙala sai ya ce, inna hadhihi salata, kun ga wannan sallah, wato ita la'asar kenan, uribat ala man kana qablakum, an bijiro ta ga waɗanda suka gabace ku, wato an wajabta ta, an wajabta sallar la'asar ga waɗanda suka gabaci zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenan annabawa na farko. Wato kenan sallar la'asar ba yanzu aka fara yin ta ba, an daɗe ana yi. Amma sai manzon Allah ya ce, duk al'ummar da aka turo ma annabi, idan aka ce ku kula da la'asar, fa bayya'uha, sai suka tauye ta. Sai manzon Allah ya ce, don haka ku kuma, faman hafaza alaiha, duk wanda ya iya tsara sallar la'asar a kan lokaci, kana lahu ajruhu marratayn, ladansa karo biyu zai samu. Me yake nuna maka? Wannan gaba ɗaya shi wato ya ƙarƙare, in dai ana batun falala game da sallah to an gama. Domin ka ji abin da manzon Allah ya ce, za ka samu lada ninki biyu. Me manzon Allah yake nufi? Ai idan aka yi salloli guda biyar ne ko? Amma kaga manzon Allah bai kira asuba ba, bai kira azhar ba, bai kira magriba da isha'i ba. Sai ya ce, faman hafaza alaiha kana lahu ajruhu marratayn. Duk wanda ya iya tsare wannan sallar, shi yasa ya kawo kalmar hafaza, wanda ya iya tsare wannan sallah. Idan an ce tsarewa, ba wai kayi jiya akan lokaci yau kuma ka fasa, ba haka ba. Ka tsare lokacin har ka mutu, ba a samu sallar la'asar ta wuce ka ba. Kuma abin da za mu duba a nan, shi wannan sahabi Abu Basrat al-Gifari yana ba mu labarin fa annabi ya bar gari, domin wannan kwarin ba a cikin garin Madina ba ne. Saboda haka annabi yana kan tafiya ne. Mutum nawa ne a yau matafiyi la'asar take wuce shi, wai yana hujjan cewa yana kan hanya. Ana fa tafiya, manzon Allah ya sa aka dakata, aka yi sallah, sannan ya faɗi wannan magana. Kaga ya gwada maka duk tafiyar da ake, idan direban ya ce ba zai tsaya ba, in fasinja ne kai, to sai ka ce kai ka fasa ma tafiyar. Ka fasa wannan tafiya, saboda ka yi sauke ka kawai. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, don haka mu mai da hankali game da kyaututtukan Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi doron ƙasan nan banda Allah babu wanda ya san daɗewan shi. Wallahi banda Allah babu wanda ya san daɗewar duniya. Hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi Allah bai gaya mishi ba. Kai manzon Allah ma, Allah ya ce wasu annabawan ma ba mu gaya maka su ba. To ka ji abin da manzon Allah ya faɗa,
uridat ala man kana qablakum, sallar la'asar tun daga farkon duniya ake tozarta ta, shine sai manzon Allah ya ce fa bayyuha. To idan kai a yanzu ka iya tsaye da sallar la'asar akan lokaci, ladan ka biyu ne. Me yake nuna maka yana da wahala, la'asar tana da wahala. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala salata ba'daha, babu wata sallar da za a yi a bayan wannan hatta tatlu ash-shahidu, sai mai shaida ya bayyana, sai mai shaida ya bullo. Shine sai ya fassara da kansa wa shahidu an-najmu, abinda annabi yake nufi da mai shaida wato shine tauraro. Idan aka gama la'asar babu wata sallah sai ka daga idan ka sama kaga tauraro, kaga magariba ta yi kenan. Wato annabi ya hana sallar nafila a bayan sallar la'asar. Saboda haka yasa al-Imam Muslim babin da ya kawo hadisin kenan, babul awqati allati nuhiya anis salati fiha, lokutan da an hana yin sallah a ciki. Sai kawo hadisi na 830. Abul Abbas al-Qurtubi ya ce to idan ana maganar muhimmancin lokaci, dan yana bayani a littafin al-Mufhim a juz'i na 2 shafi na 458, ya ce wannan magana ta annabi Muhammad duk mai hankali idan ya lura da ita yushiru bi ta'akkudiha ala gairiha, yana nuna mana cewar a salloli guda biyar gaba ɗaya babu kamar sallar la'asar. Zahiri abinda manzon Allah yake tabbatarwa kenan. Shi yasa annabi ya ce in ka kula da ita ladan ka biyu. Kaga ba a ce sauran sallolin idan ka kula da su za a baka lada biyu ba. Zahiri abinda manzon Allah yake nuna mana, la'asar ita ce sallar da tafi kowace a cikin salloli guda biyar din nan. Wa dhalika mimma yadullu ala annaha as-salatul wusta. Saboda haka yasa kaga malamai suke kafa hujja da cewa sallar la'asar ita ce as-salatul wusta. Kuma sai ya ce abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara akai, ba da a yi sallah ba bayan la'asar. Annabi ya tabbatar, kaga wannan annabi yana gaya wa sahabbai ne, babu sallah bayan la'asar sai tauraro ya bayyana a sama. Kaga ya gwada cewar idan aka yi la'asar babu sauran nafila sai rana ta buya. To kuma al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin, sharh sahih Muslim, shi ma haka ya tabbatar, yana mujallar 6 shafi na 433, fihi fadilatul asri wa shiddatul hassi alaiha. Wannan ya nuna falalar sallar la'asar da kuma yadda annabi ya tsananta kwadaitarwa gare mu akanta. Akwai malamin da ake kira Sadiq Hassan Khan mai littafin As-Sirajul Wahhaj, wanda shi ma sharhin sahihu Muslim ne, yana juz'i na 2 shafin 152. yace wal hadisu hujja ala shafi'i, domin al-imamu shafi'i yana da fahimtar, ba shi kadai ba, akwai wasu malamai waɗanda ke da fahimtar cewa kana iya yin nafila a bayan sallar la'asar. To shine sai malamin nan yace to wannan ya zama hujja ga akan al-imamu shafi'i da duk wanda ke da wannan ra'ayi fi jawazi salati ba'daha. Duk wanda ke ganin za a iya nafila bayan la'asar sai ka karanta mar wannan hadisi kai tsaye ga abin da manzon Allah ya faɗa, wanda baya buƙatan tawili, wala salata ba'daha hatta yatlu ash-shahidu. Kuma aka ce me ash-shahidu an-najm. To kaga ya nuna cewar babu sallar da za a yi idan an gama sallar la'asar sai rana ta buya. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna, kuma saboda hujjoji waɗanda aka samu ta hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah littafin Majmu'u Fatawa, wannan yana mujallal na 22 shafin 28, yace idan ka dubi waɗannan hadisan da muka karanta ka gansu a jere. Hadisi na farko, idan ka kula da la'asar ka shiga aljanna. Hadisi na biyu, idan ka kula da la'asar har abada ba za ka shiga wuta ba. Na uku, idan ka kula da la'asar ladan ka biyu ne. Sai Ibn Taymiyyah yace to la yajuzu li ahadin an yi akhira salatan nahari ila al-layl. Babu inda zaka samu uzuri cewar zaka iya jinkirta sallar rana sai dare yayi kai, baka da wannan uzuri. Wala yu'akhira salatan layl ila an-nahari, baka da uzurin da zaka jinkirta sallan dare kace zaka yi shi da rana.
saboda me li shughulin min al ashgali, saboda galibi zaka samu wato hidindimu da ke gaban mu suke hana mu kulawa da waɗannan salloli guda biyu. Yace la li hasdin, akwai mutumin da girbi na gonansa zai hana shi yin sallar la'asar har rana ta buya. Yace wala li sana'atin, akwai mutumin da sana'arsa ce ko kasuwanci, wala li janabatin, ko da janaba ce ta same ka dole sai ka gaggauta yin sallan nan. Yace wala najasatin, ko wata najasa ta same ka dole ka yi kokari ka kauda ita, wala saidin, ko farauta kake, wala lahawin wala la'ibin, wata wasa wani shagali babu dalilin da zai sa musulmi ya bar sallah har lokacin ta fita. To karka dauka ba banda mara lafiya, hatta marasa lafiya, ai wanda ma yafi kamata ya kula da sallah shine mara lafiya. Don haka yasa idan mun je gaida mara lafiya, babban abin da ya kamata mu tuna mar, kai sallah kuwa, shine don zaka samu da yawa ya ce a to shi zai bar sallar sa ya warke. To kaga wannan da wuya ya kai labari. Wa man akharaha li sana'atin aw saydin aw khidmati ustaz, ko da hidimar malami ne ka bar sallah ta fita, aw gairi zalika hatta tagiba shamsu, a ce ka bar sallar la'asar har rana ta buya. To sai ibn taymiya ya ce inda jumhurul ulama, galibin malaman sunna suka ce abin da ya kamata idan ana aiki da shari'a, wannan mutumin kada a bashi, za a nemi ya tuba, sannan kuma hukuncin kisa ne a kansa. Ka bar la'asar rana ta ɓuya ba ka yi ba, hukuncin kisa ne. Ayo ai ka je yadda manzon Allah yake bayani. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an abi hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili, mala'iku suna bibiyan juna a cikin ku, wato da daddare, wa mala'ikatun bin-nahari, da kuma wasu mala'iku da rana, bibiyan juna shi ake nufi da yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili. Wannan mala'ika ya tafi wannan ya bi bayansa, wannan shi ake nufi da at-ta'aqub. Mala'iku suna bibiyan juna dare da rana. Sai manzon Allah ya ce wa yajtami'una fi salati al-fajr, suna haduwa a sallar al-fijr. Idan annabi ya ce sallar al-fijr yana nufin sallar asubahi, saboda akan kira ta salatul fajr ko salatul subhi. Waɗannan mala'iku na dare da rana suna haduwa a sallar asuba wa salatul asr da kuma sallar la'asar. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, waɗanda suka kwana tare da ku sai su haura sama. Idan sun haura sama, wanda shi ya tabbatar maka zacin Allah yana ina? Yana sama. Fa yas'aluhum rabbuhum, idan sun tafi sai Allah mahaliccinsu ya musu tambaya. Wanda magana ce ta manzon Allah. Da annabi ya faɗa sai ya ce wa huwa a'lamu bihim, ya fi su sani. Amma saboda ya sa su aiki zai tambaye su. Kowane mala'ika da aikinsa, amma kar ka ɗauka wai Allah bai sani ba. A'a, ya sa ka aikin, amma ya san me kake yi. Saboda haka zai tambaye su, kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina a doron ƙasa? Fa yaquluna, za su ba da amsa, taraknahum wa hum yusalluna, mun bar su suna sallah, wa atainahum wa hum yusalluna, mun je mun tarar da su suna sallah. Wato abinda hadisin yake karantarwa shine, idan mala'ikun suka koma ga Allah, Allah zai ce ina wane na unguwa kaza, mala'ikan ce to da na tafi da sallar asuba na ganshi a masallaci, da zan bar su da sallar la'asar na ganshi a masallaci. Wato abinda manzon Allah yake nufi, ka samu kyakkyawar shaida a wannan rana. Saboda mala'iku za su faɗi haka. Ai mala'ika ba zai ba da labarin wasu wurare da ka shiga marasa kyau ba, zai faɗa ma Allah kyakkyawar abin da ya gani game da kai, ko babban abin da wato muhimmi game da halinka shine kulawa da sallah, sallolin nan guda biyu. To abin da yasa annabi ya faɗa mana, wato saboda mu yi ƙoƙari mu ga cewar muna samun kyakkyawar shaidar mala'iku a wurin Allah. Wannan hadisi yana sahih Bukhari,
kuma al-Imam Bukhari da yake fassara ayar da Allah yake cewa ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai, karkashin wannan ayar mala'iku suna hauhawa sararin samaniya, mala'ika Jibrilu shi ma yana haurawa, ne Allah ya ce ilaihi zuwa gare shi. Shi ne sai kawo wannan hadisin, shi ne hadisin 6,992 yana sahihu Muslim, babu fadl salatai al-asr wal subhi wal asr, hadisin 632. Shi ma wannan hadisin yana da wata mushkila guda. Mushkilar ita ce, Allah bai faɗa mana aikin mala'ikun ba. Illa dai kawai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ba, abinda manzon Allah ya faɗa, mala'iku na bibiyan juna, sai ya ce fikum a dalilinku. Mala'iku suna bibiyan juna, wannan ya zo wannan ya tafi, wannan ya zo wannan ya tafi. Wato wani mala'ika da ya sauko, me ya saukar da shi saboda ‘yan Adam, ya koma wani mala'ika ya sauko, me ya saukar da shi saboda ‘yan Adam. Amma kaga Annabi bai ce me suke yi ba. Kuma da rana ma haka waɗannan mala'iku suna aikin, akwai na dare akwai na rana. Shine sai manzo Allah ya ce suna haɗuwa a lokaci biyu, lokacin sallar asuba da sallar la'asar. Wannan duka Annabi yana kwaɗaitar da mu ne saboda mu gane muhimmancin waɗannan salloli biyu. To idan da zaka dubi tafsirin Ibn Kasir, shi Ibn Kasir ya ce lil abdi mala'ika, ba shakka ɗan adam yana da wasu mala'iku ya ta'aqabuna alaihi, waɗanda ke bibiyan baya junansu. Sai ya ce harasin billaili, mala'iku suna zuwa su mana gadi, su yi gadin jikunanmu mu kanmu. Kana ganin ka ɗauki mai gadi, kai kanka gadinka ake. Mala'ikun za su zo saboda tsare mu da daddare, wa harasin bin nahari, bayan sun tafi akwai mala'iku ko masu tsare mu da rana. Me suke zuwa tsarewa? Sai ya ce yahfazunahu min al-aswa'i wal hadisati, da tsautsayi da musibu da cututtuka. Waɗannan mala'iku suna zuwa saboda kare mu. Kuma hatta masana sun faɗa, iskan nan da muke sheƙa, idan da za a nuna maka ƙwayoyin cutan da ke ciki, za ka yi mamaki waya aka yi ɗan adam yake da rai. Haka ruwa in ka ɗauka, saboda ka jikin ɗan adam gaba ɗaya, wato in ban da kariyar Allah wallahi mutum ba zai rayu ba. Wannan abu ne wanda ilimin zamani ma ya tabbatar da shi. Don haka ya sa wani lokaci za ka samu hatsari ma za a yi amma kai sai ka fita. Wannan tsaro ne na Allah, saboda duk da cewar mala'ikun nan suna zuwa su tsare ka, idan ƙaddara ta zo sai mala'ikan ya ja baya. Ai suna tsare ka ne daga musibu na duniya, cututtuka da miyagun al'amura. Amma idan aka ce Allah mahaliccinka ya hukunta ƙarshenka ya zo, kaga mala'ika kuma ba sauran aiki. Don haka sai ya ja baya, shi ne suka ji an ce wani ya rasu. To waɗannan mala'iku suna zuwa wannan aikin, sai ya ce kama ya ta'aqabu mala'ikatun akharuna, banda waɗancan mala'ikun da suke zuwa gadinmu da rana da masu zuwa da daddare, akwai wasu kuma lihifdil a'mali, suna zuwa ne saboda tsare ayyukanmu min khairin aw sharrin, suna rubuta abin da muka yi na alkhairi ko sharri. Mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahari, kaga an samu mala'iku guda hudu. Fa isnani anil yamini wash shimali, mala'ika biyu, ɗaya dama ɗaya hagu, yaktubani al'amali, waɗannan suna rubuta ayyukanka ne kawai, ba ruwansu da sha'aninka, me kai mai kyau a rubuta, mara kyau a rubuta. Wa mala'ikani akharani, sannan akwai mala'iku guda biyu a tare da kai banda waɗancan. Waɗannan mala'iku biyun yahfazanihi wa yahrusanihi, suna tsaronka. Sai Ibn Kasir ya ce wahidun min wara'ihi wa akhar min qaddamihi, mala'ika guda yana bayanka, mala'ika guda yana gabanka. Ashe kaga damarka mala'ika, hagunka mala'ika, gabanka mala'ika, bayanka mala'ika, kuma babu dare ba rana. Sai ya ce fahuwa baina arba'ati amlakin bin nahari, da rana kana tsakanin mala'iku hudu ne, wa arba'atin akharina bil layl, in dare yayi kana da wasu mala'ikun kuma badalan madadin waɗancan, hafizani, waɗanda suke tsaronka,
katibani sannan waɗanda suke rubuta ayyukanka. Kaga kowane mutum yana da mala'iku guda biyu. In ka dubi suratul ra'adi aya ta 11 zaka ga inda ibnu kasir yayi wannan bayani, saboda yanda hadisin nan ya zo haka ma ayar alqur'ani ta nuna. Abinda Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi, wannan fa ayar alqur'ani ce. Lahu mu'aqibatun, kuma ka lura da abinda manzon Allah ya faɗa, yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahar. Kaga sai ayar ta dace da hadisin manzon Allah. Lahu mu'aqibatun, dan adam yana da masu bibiyansa. Idan aka ce al-mu'aqib shine al-muttabi'u, wanda ke binka. Waɗannan mala'iku suna bibiyar juna a dalilinka, min bayni yadayhi ta gabansa wa min khalfihi ta bayansa, sai Allah ya ce yahfazunahu min amrillah, suna tsaronsa game da al'amarin Allah. To amma ayar ai kaga bata ce ga adadin mala'ikun ba, to sai dai kamar yadda al-Imam Nawawi yake faɗa a sharh sahih Muslim, yana juz'i na 5 shafin 272, yace al-azhar wa qawlul aksarin, galibin malaman tafsiri, galibin malaman sunna abinda suke tabbatarwa, waccan aya ta suratul ra'd ba ta ayyana mala'ikun ba, wannan hadisin na manzon Allah bai ayyana mala'ikun ba, amma dai sun tabbatar akwai mala'iku da suke aiki ma dan adam. To galibin malaman sunna abinda suke tabbatarwa shine humul hafaza, waɗannan mala'ikun su ne masu tsaron aikinka, masu rubutu, ba sa rabuwa da kai. وقيل يحتمل أن يكون من جملة الملائكة بجملة الناس غير الحفظة. saboda haka bayan waɗancan, shi yasa ibnu kasir ya kawo bayanin bayan masu rubutun akwai masu tsare ka, to kaga mala'ikun suna da yawa kenan. Haka ibnu abdul barri a kitabut tamhid sharhin muwatta a juz'i na 19 shafi na 50 yace ma'ana hadal hadis, abinda hadisin yake karantar da mu, anna ha'ula'il mala'ika, waɗannan mala'ikun humul hafazatul kuttabu, tanzilu suna saukowa fi salati subhi, suna saukowa a lokacin sallar asuba, fa yahsuna ala bani adam, saboda ka suna kiyaye ɗan adam, suna kiyaye ayyuka na ɗan adam. Wa ya arju alladhina batu fihim zalikal waqti, waɗanda suka kwana da mutane kuma bayan sallar asubahi ne za su tafi. Wato yas'aduna, sai ce fa idza kanat salatul asri nazalat mala'ikatul layli, idan lokacin la'asar yayi sai mala'ikun da za su yi aiki da daddare su sauko. Kaga kenan waɗanda suka yi aiki da rana kuma sun gama aikin su. Wato yanda ka san mutane na shifti ta wajen aiki, haka mala'iku suke, suna ma Allah aiki game da al'amarinmu. Don haka yasa ɗan adam ba haka kawai yake tafiyarsa ba, akwai waɗanda ke tsara al'amuransa. Wannan yasa idan mutum bai sa tunanin shi a kai ba, sai a tashi a lahira yana cewa mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ya aka yi littafin nan ba abin da ya bari, komai na ya rubuta, saboda ka shagalta ba kama tunanin akwai wani wanda ke rubuta ayyukanka. Akwai rekod da ake rubutawa, Allah ya baka dama, wannan damar tana da ranar tambaya. To waɗannan mala'iku suna zuwa yajtamuna fi salati fajr khassa, shine sai Ibn Abdul Barri yace to wannan shi yana ganin man mala idza hazihi, dan akwai malamin da yake cewa a'a mala'ikun ba sa zuwa bayan la'asar sai dai da asuba. Sai Ibn Abdul Barri yace to ba mamaki yana kafa hujja ne da suratul Isra'i aya ta 78, inda Allah ya ce wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. To sai malamin ya ɗauka, don Allah ya ce inna qur'anal fajr kana mashhuda, sai ya ɗauka to ai mala'ikun suna zuwa sallar asuba ne kaɗai banda la'asar. Sai ce to ai abin da ake nufi da qur'anal fajr alqira'atu fi salatil fajr, karatu a sallar asuba. Li anna ahlal ilmi qalu fi ta'wil hadhihi al-aya, abinda malamai kaf suka tabbatar game da fassarar wannan aya, tashhadu mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahari, yana tabbatar da mala'iku na zuwa da daddare wasu kuma na zuwa da rana.
wa laysa fi hadha daf'u lijtima'i fi salati al-'asr, ko da yake Allah ya ce inna qur'an al-fajr kana mashhuda, baya kawar da cewa sallar asubahi ita ma mala'iku suna halattanta. Haka in ka dubi littafin sa al-istizkar a mujallal na 6 shafin 302, lam yazkuru sa'iral a'mali. Me hadisin ne yake nuna mana? Ibnu Abdul Bari yace kai tunani, idan mala'iku suka je sama, kaga abinda annabi yace sun gama daukan record na aikin ka gaba daya. Idan Allah ya tambaye su, ba za su bayyana sauran sallolin ba sai salloli guda biyu kawai. Mun tarar da su suna sallar asuba, mun bar su suna sallar la'asar, kuma Allah bai tambayi sauran ba. Me yake nuna maka? Idan ka tsira daga sallar asuba da ta la'asar, to waɗancan Allah maɗaukaki zai yafe maka. Wato ya gwada cewa waɗannan sallolin dalilun ala fadlil musallina min hadhihi al-ummati fi hadhihi al-awqati. Idan aka samu kana sallah a waɗannan lokuta, to ba shakka kana cikin mutane masu falala. Zaka gani a tarhu tasrib na al-hafiz al-iraqi mujallal nabi shafin 304 yace fihi fadilatu salati al-asr was-subhi. Wannan babu shakka ya tabbatar da falalan sallar asuba da sallar la'asar. Dalili kuwa bijtima'il mala'ikati fihima, saboda mala'iku suna haduwa a sallolin, wa humal muradu bi qawlihi. Don haka inda zaka tafi suratu taha aya ta 130, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Kaga wannan ya nuna cewar fassaran ayar kenan, ana son musulmi ya zabura ta wajen ibada ga Allah kafin rana ta kullo da kuma kafin rana ta buya. Sai mu je babi na 22 har yanzu. Shi wannan babin at-targhib fi julusil mar'i fi musallahu ba'da salati as-subh. Ana kwadaitar da mutum ya zauna a gurin da yayi sallah. Julusul mar'i, mutum ya zauna fi musallahu a wurin da yayi sallah ba'da salati as-subh, bayan sallar asuba. Sai kawo hadisin Jabir bin Samura radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana annabi ya kasance idza salla al-fajr, idan yayi sallar asuba, jalasa fi musallahu, manzon Allah yana zama a wurin sallarsa hatta tatlu ash-shamsu hasanan, har sai rana ta bullowa mai kyau. Wato wannan kalmar akwai kalmar da ba a sa ta a ciki ba, hatta tatlu ash-shamsu tulu'an hasanan, wato sai rana ta bullo kyakkyawan bullowa. Ka ba wai da rana ta bullo sai ka tayi kai nafila ba, ai ka ji abin da ya faɗa, sai rana ta bullo kyakkyawan bullowa, wato yana nufin cewa sai rana ta gama ɗagawa murtafi'a, rana ta ɗaga. Shi yasa ake cewa ka bari sai ta kai tsawon mashi. Saboda haka idan aka ce rana tana fitowa misali minti 6 da minti 20, to ana gaya maka lokacin da take bullowa ne, ba daidai wannan lokacin za ka yi nafila ba, sai ka ƙara mata kuma minti 15. Wannan ita ce fahimtar Abdulaziz bin Baz, Allah ya mishi rahama. Ya ce ka ƙara minti 15 a kan lokacin da aka nuna cewar rana tana bullowa. Saboda za ka gani a kalanda na lokutan sallah za a ce maka bullowar rana ƙarfe 6 da minti kaza. Kar ka ɗauka da ta bullo lokacin da take bullowan, annabi ya hana a yi sallah, wanda za mu iso bayani a kai. Don haka za ka jira sai ranar ta ɗagawanta ya kai tsawon mashi wanda ke nuna cewar gaba ɗaya ta fito da haskenta. A wannan lokaci ne mutum zai yi nafila, kaga kenan minti 15 a bayan bullowar rana. Wannan hadisin yana sahihu Muslim, babu fadlil julus fi musallahu ba'da subh. Yana nuna mana falalar mutum ya zauna a wurin da ya sallah bayan sallar asuba, hadisin 670. Wannan hadisin dai na Jabir bin Samurata as-Suwa'i, al-Imam Abu Dawud ya ruwaito. To a riwaya ta al-Imam Abu Dawud sai ya bayyana ma yanda Annabi Muhammad yake zaunawa.
zaman da manzon Allah yake shine zaman at-tarabbu'u, shine mutum ya harɗe kafafunsa, zaman harɗe kafafu, ka ɗauko ƙafarka ta dama ka sa a ƙarƙashin ta hagu ka sa a ƙarƙashin ta dama. Haka manzon Allah yake wannan shine zaman da annabi yake yi a bayan sallar asubahi har sai rana ta bullo. Saboda wannan zaman shine wanda za ka daɗe baka gaji ba. Shi yasa idan mutum ba shi da lafiya, wannan ita ce zama da ya kamata ya yi, domin ita ce zaman da annabi Muhammad yake yi a lokacin da yake jinya. Idan annabi zai sallah a zaune, to wannan zama na tarabbu ita ce yake yi. Saboda idan mara lafiya ya yi wannan zaman, to yana samun nutsuwa fiye da kowace zama wanda zai yi. Idan aka ce mutum ya zauna ya harɗe kafafunsa, ya ɗauko kafar dama ya sa a ta hagu, ƙasan hagu na hagu ya sa a ƙasar dama, kaga ya samu balance sosai, ba zai samu damuwa ba, zai iya daɗewa a wannan zaman. Saboda haka yasa manzon Allah yake irin wannan zaman. Kaga shi Jabir bin Samura sai da ya gaya mana irin zaman da annabi yake yi, kuma ba wai sunan Abi Dawud kadai ba, zaka gani a sunanun Nasa'i yake cewa qa'ada fi musallahu, qa'ada fi musallahu maimakon jalasa fi musallahu, wanda duk yake nuna ma'ana guda ce. Haka nan yana sunan Tirmizi, babu ma yustahabbu min al-julus fi al-masjid ba'da salati as-subh. Duk waɗannan malaman hadisi sai kowanne ya kawo hadisin nan sai ce ana kwadaitar da musulmi bayan sallar asuba ka zauna, akwai falala mai yawa, akwai falala mai yawa. A littafin sunanun Nasa'i yana babu qu'udil imami fi musallahu ba'da taslimi. Shi kuma al-Imam Nasa'i sai ce wannan ya gwada cewar idan aka gama sallah aka yi sallama, ba dole bane liman ya bar wurin sallah, a wannan gurin sallan yayi zaman shi. Haka manzon Allah yake yi. A inda annabi ya bada sallah nan zai zauna, ba zai tashi ba sai rana ta bullo. Ashe kaga zaman liman a gurin shi ma ya dace da sunnar manzon Allah. Saboda haka idan an gama sallar asuba sai liman ya bar gurin sallan, sai ya dawo sahu cikin mamu, yayi kuskure. Inda ka bada sallan nan zaka zauna, ba za ka tashi ba sai rana ta bullo. Idan kenan zaka kiyaye wannan sunna din, to kaga waɗannan riwayoyi, misali riwaya ta al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, babu wanda ya gaya mana me annabi Muhammad yake yi, me manzon Allah yake yi. Kama idan ka koma riwaya ta al-Imam Tabarani, yana al-Mu'jam as-Saghir, hadisin kuma ya inganta. Riwayar da ta zo, Jabir ya ce, kana idza salla subha, idan annabi yayi sallar asuba, jalasa yadhkurullaha ta'ala hatta tatlu ash-shamsu. So kaga a wannan riwayar sai muka samu abinda annabi yake yi, ba wai ka zauna kadai ba. Shi annabi idan ya zauna din zikirin Allah yake, ba zai bar gurin ba har sai rana ta bullo. To kaga wannan riwayar ita ce ta nuna abin da ya kamata a ce musulmi yayi bayan sallar asuba, ka zauna kai ta zikirin Allah har zuwa bullowar rana. Kuma haka al-Imam al-Qurtubi littafin al-Mufhim Abul Abbasi yake cewa to wannan ma yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna muhimmancin wannan lokacin, muhimmancin bayan sallar asubahi zuwa bullowar rana. Wannan yana cikin al-Mufhim a mujallar na 2 shafin 295. Yace li anna dhalika al-waqti waqtul la yusalla fihi. Me yasa annabi yake yin zikiri bayan sallar asuba? Sai al-Imam al-Qurtubi yace ai saboda bayan sallar asuba lokaci ne wanda ba a yin sallah, manzon Allah ya hana. Wa huwa ba'da salatin mashhuda, baya ga cewar sallah ce wanda mala'iku sun halatta, wa ashgalul yawmi ba'du lam ya'ti. Wato idan abinda al-Imam al-Qurtubi yake mana ishara, idan kana neman lokaci da ya kamata a ce ka mai da hankali wajen ibada, to ba shakka bayan sallar asuba ne. Saboda bayan sallar asuba kaga ka riga ka yi bacci, jikinka ya huta, don haka ba za a ce gyangyaɗi na kama ka ba.
to sannan kuma shugulgula na ranan ba su riga sun zo ba, kaga baka riga ka je ofis ba, baka riga ka je shago ba, baka riga ka tafi gonarka ba, to ashe kenan lokacin kake da alfarag, lokacin mutum yake da sarari wanda ya kamata a ce yayi zikirin Allah, wanda ya kamata a ce kayi ibada, kayi addu'a. To shine al-Imam Qurtubi ya ce kuma babban abin da yake maka ishara, addu'ar da zaka yi bayan an yi sallar asubahi zuwa bullowar rana, alamar Allah ya amsa ya fi tasiri a lokacin fiye da bayan kowace sallah. Fiye da bayan kowace sallah ya ce, fa yaqa'u zikr wa du'a'u ala faragi qalbin, saboda ka taho masallaci. Kamar misali ka duba zamanin manzon Allah babu fitilu, a duhu ake, kaga sallar da za ka yi mai ikhlasi ita ce sallar asuba, saboda ka taho masallacin babu wani wanda ke ganin ka. Shi yasa aka ce sallar da tafi nauyi ga munafiki ita ce sallar asubahi. To kai ka iya zuwa ka yi sallan, kaga ka samu tsarkaka, sannan mala'iku sun ba da shaidar lallai kana cikin bayin Allah na kwarai. Lokacin da kai sallan nan kana da faragul qalbi, zuciyarka babu wata damuwa saboda ka zauna, hudurul fahami, fahimtar kama na jikinka ya fi tsanani a wannan lokacin, saboda ka yi shiru, kana zikirin Allah, kana addu'a, hankalinka ya koma ga Allah. To don haka yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce fa yurtaja fihi qabulud du'a wa sama'ul azkari. Karkab awoyi 24 idan kana neman lokaci, in dai bayan sallar farilla ne wanda ake tsammanin za a karɓi addu'ar mutum, to babu shakka babu kamar bayan sallar asuba, a lokacin da mutum ya yi zikiri, mutum ya gabatar da addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓa. Kaga wannan ya nuna cewa yana daga muhimmancin ita wannan sallah, saboda haka yasa kaga ya kawo ta anan, ya kawo wannan babi, saboda ya kwadaitar da mu bayan sallar asubahi mu rika zama kamar yadda ake so a zauna bayan sallar la'asar, kuma ladar da ake samu a bayan la'asar ma ya fi yawa, ladar ta fi yawa, don in ka tattaro hadisan zaka ga falalar zikiri bayan la'asar ya ɗara zikiri bayan sallar asubahi, illa dai kawai bayan sallar asubahi an nuna cewa idan kayi Allah ya karba, kana iya samun ladar hajji da umra. To wannan a sallar la'asar babu hakan, amma lada da ake bawa mai zikirin Allah bayan la'asar babu shakka ya fi, saboda lokacin ma ba ɗaya bane. Bayan la'asar an fi samun tsawon lokaci kafin rana ta ɓuya, akan bayan sallar asubahi zuwa bullowar rana, tazarar ba ta da yawa. Don haka yasa ita wannan sunna ta bayan la'asar ta fi wahala kusan a yanzu mutum ɗaya da suke wanda zai zauna zikirin Allah bayan la'asar har rana ta ɓuya. Amma a zamanin farko fa, mutanen farko ba su wasa da wannan zikiri. Bayan sallar la'asar za a yi, bayan sallar asuba za a yi. Waɗannan lokuta guda biyu su ne lokuta mafi albarka daga cikin lokuta da muke da su a rana, saboda sallolin sun fi falala, sun fi daraja, bisa la'akari da waɗannan hadisai kaɗan waɗanda ya kawo a nan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.